Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga kanin labarin ɗan Masani TV tare da ni Aisha Muhammad Gafai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana sunayen mambobin kwamitin yaƙin neman zaben jam'iyyar APC a babban zaben shekara ta 2027. Hukumar yaƙi da safara da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta ƙona haramtattun ƙwayoyi na naira biliyan 301 a jihar Legas. Ma'aikatar Muhalli da Albarkatun ƙasa ta jihar Nasarawa ta haɗa gwiwa da hukumar NSCDC domin daƙile aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa yin tambayoyi masu tsauri kan matsalolin da ƙasar ke fuskanta da hanyoyin magance su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan wata hukuma da hukumar da ke yaƙi da cin hanci ICPC ta gano, wadda ake zargi da yin aiki ba bisa ƙa'ida ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kubutar da mutane 75 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar birnin Gwani ta jihar Kaduna. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa ana sa ran sakataren rundunar sojin ƙasa ta Amurka, wanda Driscoll zai yi murabus kafin ƙarshen wannan shekara. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta karɓi kasan farko na allurar rigakafin cutar Ebola da 16,250 a yayin da wata sabuwar annobar cutar ke ƙara yaduwa. Ƙarshen kanin labaran kenan tare da ni Aisha Muhammad Gafai nake cewa ku huta lafiya.